duk sanda ka gansu cikin jama'a wallahi ma'anan je yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif shine wanda yake ɗebe zunuban mutane shi kuma ya je wanke. Da ya zo ne yanzu duk wani mai zunubi an ɗauke shi, kuma manzo Allah ya musu alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar litinin shi ya gani, duk wanda ya gansu dan aljanna. Yaya kuke gani jiran da aka yi na awa 1 ko awa 2 mutum ya samu aljanna da shi da ya tafi neman kuɗi wanne ya fi masa? Yana da haɗi? Da aka ku gode ma Allah. Wannan sharif su ne wanda za a je Maroko a kashe sama da 500,000 a ziyarce su da guziri da komai. Yau gashi ya zo gidanka, nesa ta zo kusa. Sunansa Sharif Mu'azu bini Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Sayyidi Muhammad al-Habib dan Maulan Mushak Ahmad Tijani. Tsakaninsa da Shehu Tijani mutum 5 ne, daga kansa zuwa manzan Allah mutum 31 ne. Yanzu ga manzan Allah a garinku a ranar Litinin. Wannan farin ciki ya isa haka. Da haka za mu saurara abin da Sharif zai ce. Yan uwa, hakika Allah ya azurta wannan gari da bakuntan Sharif. Duk annoba da masifu da suke garin yau Allah ya ɗauke su. Ba wai su zo gari kawai, wallahi wata masifa tana so ta kunno kai, Allah ya ɗauke ta. Alhamdulillah.